ka san test ɗin nan da ya yi mana ta English bai bani wani maki sosai ba anan sai monta da ce kuma suke kuma kai karatu sosai ka rubuta amsar kuma ka rubuta amsar daidai da ka ce wallahi wallahi na rubuta amsar daidai amma idan yayi wasa wallahi sai na kankara ma wani ko kuma zaka ci wasa taran naka zaka yi wa wani lallai suke ni dai abin da zan iya faɗa maka shine ka rike karatunka sosai mai da hankali a cikin karatunka domin karatunka shine gishirin zaman duniya kuma a yanzu kai dan ka ma samu sa'a ka zo jami'a ka zo secondary ka zo jami'a amma a nan ne zaka lalata rayuwarka saboda haka da Allah mai da hankali akan aikinka akan karatunka shine kawai zaka ce